ku ci naman ku da sallan nan irin yadda kuke so. Ku ci soyayye ku ci dafaffe, babu wani ciwon ku da zai tashi da yardar Allah. Uric acid da wani ciwon zuciya mai sa kumburi duk ba zai tashi ba, sai dai in ba ku yi wannan ba. Kun san ban fiye gaya muku abu da ka ba, sai bisa hujjoji a tambayi masana ilimin Ayurvedic na kasar India, za ku sha mamaki in dai kun haɗa wannan abin da kanku. Na yi farin ciki da kuke yin sharing, kuna yin liking, ina godiya domin me dan Allah nake ba ku. Biyo bidiyon nan a hankali yanda kuka ga haka nayi. Abarba ce kadai, sai man zaitun, sai garin zaitun, sai zuma, sai habbatin sauda, su kenan fa. Za ku gasa abarba da ita, pineapple kenan fa. Ku bi har ƙarshe za ku ga yadda nake haɗawa. Dan Allah dan Annabi goran sallah na baku, ku yaɗa wa kowa dan ku samu lada. Ta'awalu alal birri wat taqwa wala ta'awalu alal ismi wal udwan. Ku taimakekeniya ga alkin alheri. Babban abin da nake so, ku nemi abarba kamar yadda kuke gani, ku yanyanka ta, ku tabbatar mai tsarki ce, ku yanka ta da wuka, sannan ku dinka sa ta a cikin wutar garwaci. Shikenan fa, kawai ku yi shi yanda kuka ina sa da man zaitun din nan, da garin habba, da garin zaitun din nan, duk gaba ɗaya kamar yadda gani, sannan da zuma a dinka ci. Za ku sha mamaki, tana narka cholesterol kowanne iri, tana lalata shi. Kai ku ci nama yadda kuke so. Uric acid ba zai taɓa wai a ce ku daina cin jan nama, uric acid zai tashi, ba zai taɓa tashi ba. Ku tabbatar cewa da kun fara cin naman sallah ko sau ɗaya ne ku wannan abun. Wanda yake da matsalar uric acid yayi wannan abun kamar sau 3. Ba ma fuka cin nama kaɗai ba, ciwon ma gaba ɗaya zai tafi gaba ɗaya. Tambayi masana ilimin gargajiya na ƙasar Hindu, Ayurvedic. Sunana Muhammad 090 20 777 412.